ليس رادك للمستقيم ولا لي قدري مقداري الأزم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن يا سالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن قوس الغواسي قلوب لا قدابي فريد داري على الإدلاكي حتم تمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس. ورضي الله تعالى عن شيخ ومربي وقائد وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا إمة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتعد بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لطف وأسألك اللطف فيما جرى على مقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والحمد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان دربيو دشرن ددايا أكان أمسن فتوى أن شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه وانداكت مسا بانغان في ثم الجواب عن سؤال الثاني سنن يا بعد امسا كان تنبيه تبيو جاء من امسا تنبيه تدي ني ده شيكران جاء والله موفق للصواب وبنجي شي ني مي داتروا غا سامن ديدي اتمت الامه الأمة تهد كلها باكدنت على وجوب ذات زوجتي لزوجها ما تواجبين ذات بمجنت في كل ما يأمرها به وينهاها عنه تكند أبنى يهان يأمر تشيتا كوهانتا وفي كل ما يطلب منها تكند أبنى ما تي اللهم سيدي إلا أن يكون ذلك في المعصية الله سيدي أبن يا كسن تكين سابون الله أو في أمر يشاق وعليها ركوبه واني أبن ديكي سنن وحالة وجن أي وتدشي تنعام مرشيت بذاتيبا فلا تعطى للزوج بذلك عليها باب بيئة بذات بمجنبا أما المعصية سابع الله دليلها قوله صلى الله عليه وسلم دليل إن سابع الله كتبي فد منزل لا تعطى للمخلوق باب بيئة قابع الله بمعصية الخالق سابع وأبنجي kaga an toshe wannan hanyar kenan shi duk wannan abu duk wani umarni amru ko nahyu to akwai abubuwan da in an fade shi a dunkule to abaje ba litafi guda ne abaje litafi guda ne kar kai kaza kar kai kaza sai an fito da abu sama da dubu Allah sai an fitar da abu sama da dubu wajen ayi ko a bari ko wanne to kaga in ka lura kaga larabcin ka magana daya ce la data kul wujubu dati zawji li zawjiha fi kulli ma ya'muruha bihi kaga ni wujubu dati zawjiti li zawjiha fi kulli ma ya'muruha bihi wa yanhaha anhu wa ma shaqa 'alayha
abin da zai zamo yana da tsanani fa qawlu subhanahu wata'ala shine fadan ubangiji wa ashiruhunna bil ma'rufi ka gani wa ashiruhunna bil ma'rufi mu'ashara tarayyar da za ku yi da ita a cikin kowane abu ne ya zama bil ma'rufi an yadda da abu sananne ne saboda haka kar a sa mutum ya kauce wajen rashin bin Allah wajen sabon Allah ba ma'muri ba ne wa qawlu ta'ala da fadan ubangiji fahimsakum bil ma'rufi in za ka yi riko da mace to ka rike ta bil ma'rufi bi ma'rufin da abin da yake sane an san abun an san abu kaga ashiruhunna bi ma'rufin imsakum bi ma'rufin ko aw tasrihun bi ihsanin ko kuma in abun ba zai yi ba ko kuma in kaki yarda ka umarce ta kaki yarda da ma'rufu to tasrihun bi ihsanin ka sake ta ka sake ta sakin kuwa ko ya zo ta wajen neman ta ko ya zo kawai ya zama ta wajen hakimu ko ya zama ta wajen neman ta ita ce ta ce ba ta yadda ba ko kuma hakimi ya duba ya gani za a iya raba su wata kalifin zaujati yi ɗorawa mace mai shakwaliha abinda zai tsanani a gare shi a gare ta harijan an ma'asharta bil ma'rufi ya zama ya fita daga mu'ashara bil ma'rufi abubuwan da yake an sani sai tana abu daban in zalika yujibu tadallikul hakim ka gani ko in takalifin da aka ɗorawa mace wanda zai tsananta a gare ta to in ya zama zai zama shaqun alaiha akan matan to ya fita daga cikin ma'rufu kenan ko tunda ya fita daga cikin ma'rufu to me ya faru sai aka ce yujibu tadallikul hakim in takarara minu idan mutum yana maimaita abubuwan da zai cutar da ita to miji shi hakimi shi zai tsaya mata saboda kubutar da ita wai lazamu adabu zai lizinta dole a masa ladabi shi mijin wa zajaru zai lizinta dole a masa tsawa in lam yatakarrar kaga in bai zajarin shi zai hana in kuma ya ci gaba to ai saki wa ma fi ma'adal masati amma abinda ba a cikin sabo bane wal amru shaq alaiha al'amr kuma ya tsawaita a gare ta ita matar fadatu alaiha ko wa amru shaqun alaiha al'amarin ya zamo ya tsawaita wa ma fi ma'ada almasata wal amru shaqi alaiha ahadini ma dama ba sabon Allah bane abun kuma da aka sata ta yi bai zamo ya fi karfinta ba fadatu alaiha wajibatun dole za ta bi bi kulli wajhi ta kowani fuska wa bi kulli itibari ta kowani itibari lianna data zaujati li zaujiha domin bin mace ga mijinta ko muktabal hikimatul ilahi haka Allah yake nufi yayi shine huwa muktabal al hikimatul ilahiya domin auren nan shine sirrin komi fa shine sirrin komi domin hukuncin ubangiji yana tafiya ne a cikin sa wa bayana zalika yanda mutum zai gane haka
أن مطلوب الحكمة الإلهية أبن نيمة نحكمة أبنجي هو إمارة الدارين أنا سن أرى دنيا دلاهراني ana san raya duniya da lahira sanan duniya da lahira menene imaratu dare ne I'm sorry ba duniya da lahira da raya rayuwa biyu ne aljannatu wan nar wuta aljanna ko wuta in an dauki wannan yadda hikiman abun nema na huku na hikima na halittan ubangiji shine imaratu dare ne raya imara aljannatu wan nar min bani adam daga bani adam wa zalika wannan yastadi tanasul me yasa ake neman tanasulu aiwa baina dhakara wal unsa tsakanin namiji da mace wata nasulu baina dhakara wal unsa shi tanasuli tsakanin namiji da mace yustada aqdun nikahi shar'i ana neman a samu aure ne ana neman a samu aure ne laktiyaran fi babu zabi babu zabi za a yi ba sai an yi aure ba za a yi za a samu nasulu to akwai dama likulli minhuma ba'da in birami kowane ɗaya daga ciki bayan yankewansa watanaku shi aure alladhi sharada bin nasabi shine sharadi cikin ayaya yustada husnul ma'asharati ana kiransa husnul ma'asharati baina dhakra wal unsa tsakanin namiji da mace ibqan 'alaiha min kulli minhuma wanzuwa ne akanta daga dukkan abin da ke tare da su yasafi tofitu gardil akhara zai tafi ne cikin cika bukatan ɗaya daga ciki famata ta nafarat a garadu zakar wal unsa duk lokacin da aka kore bukatan namiji da mace waqatul ma'adatu wal firaqi to me ya faru al ma'adatu gaba wal firaqi da rabuwa shi ne shiga tsakani wa badallal maqsudul hikmatul ilahiyya to duk lamarin hukuncin ubangiji kuma zai baci wa huwa nasl shine zuriya fa zawju shi miji la yastaqirru ma'a zawjatin baya tabbata tare da mace illa binti sali amri sai da horon Allah mace namiji ya zauna tare da mace in ba shine ma'ana fankihu ko in ba wannan zaman to ba samu abin da ake nufi ba famata lam yamtasil amrahu duk lokacin da ba ta bi horon umarnin wannan izinin da aka ce a zauna da ita ba waqata nafuru wal firaqu kowa yayi nan ne da rabuwa wal maratu mace la tastaqiru ma'a zawjin ba ta zama tare da miji illa bi mu'asharati bil ma'rufi zaman su dole sai da al-ma'arufu abin da yake sani famata lam yakun in ba a samu haka ba waqata nafuri wal firaqu shi ma samu tanafuri da firaqu fa zahara min haza abin da ya baka ka gane annal maqsud al hikmatul ilahiyya manufan hikima na ubangiji hiya wujubu dati zawjati li zawjiha shine wajibi ne mata ta bi mijinta idul ala zalika qawlu subhana wa ta'ala
shine ubangiji ya nuni a cikin alqur'anin sa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim ar-rijal maza qawwamuna 'ala an-nisa'i sune suka fi haƙi akan mata bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din saboda Allah yanda fifita shashin su da shashi وبما أنفقوا دابن سكتشروا من أموالهم دوكي دغا دوكيزو بمبنش ماتا دمزا إنا جنب بمبنش ياكي قوم شايد وانا وانا شاششون سكتشوا ماتا دمزا ديني هما سنشوا سنشوا انسون بوشيسكا سنشوا وي مچتنا أبن دت tana yin fiye da ma wani namijin ba haka abin yake ba Qur'ani baya faɗan abin ya zama ya saba bambanci tsakanin mace da namiji da mace yana da bambanci na gani a cikin wani tafsiri ne na ji kusan 12 abinda wannan namiji yake da shi wanda ba za ta yi ba to misali ma daya a kaida mata walau kanat maliyatun ko da miloniya ce idan tarasu haƙƙin na kan mijin ne haƙƙin likafanin na kamijin walau kanan maliyatun ko da shi ne afkarun nasi haƙƙin na kansa ne ba na kanta ba ne wannan kawai ya nuna sannan ai ya da muskun anta wa zawjukal jannata ne gida miji ne yake miji ne yake kamawa ko da an sa ta yi gida ba nata gidan ba ne ba wajibin ba a kanta ba ne ya adi muskun anta wazawjukal jannata uskun anta wazawjuka ka zaunar da matarka a gida kai za ka zauna uskun anta wazawjuka ka zauna da matarka da kai a gida ba matar ce take da daman yin gida ba ko da tana da gida miliyan to gidanka shine shari'a ya dora mata shari'a aka dora masa shi zai ka gani irin wayannan abubuwan abu 12 to ta ina ne mata za ta zamo ta fi shirme kawai shi yasa sauran auren ma yan wannan suke ta kokarin babbala sauran gashi auren gashi nan ya zo a wani irin mummunan site to mata kuma gabaki ɗaya sun ɗauki wannan karatun mafiya yawa sauran auren da ba shi da ƙarfi duk gabaki ɗaya ana biya ana balla shi suna taimakon Yahuda wai suna nuna masu yanci wai nuna masu yanci daga nuna yancin ne duk wanda ta hau ƙarshen ta zama bazaura haka abin da yake faruwa kenan wanda an rufe abin Allah yana sane da hakan saboda a zauna lafiya su suka ce a buɗa ana budawa kuma in matan suka auren ya rikice gabaki daya ba a komawa wajensu balle ba yadda za su yi gyara Allah ke yi wazi suratul hukum wata hakim lilhukumi wal hakimi wannan sura ne na hukunci da abin hukuntawa da hakimi da mai hukuncin wale zama talakatul hakimu al-muhkam fi kulli ma umira ana lazimta sakin
hakimi ga wanda ya masa hukunci cikin duk abin da aka umarce shi fallahu fallahu ko falillahi hukmu rijal ala nisa komi na Allah na nan a hukuncin maza aka mata walli rijali hukmun ala nisa bi amrillahi akwai hukuncin namiji a hukuncin namiji akan mace da horon Allah walin nisa'i fardati yana kan mata su kuma farilla na biyun maza min hikimatullahi fihinna akwai hikimar Allah a cikin bin mata su bi mazansu eh qala subhanahu wa ta'ala wato duk matan da ta bi namiji tana samu ana zuba mata waɗansu irin albarka eh in ta sha wahala wannan wahalan ko ta yi da saninta ko ba ta da saninta ba to wannan wahalan yana samun su albarka ƙwarai da gaske sosai eh yawancin mata masu biyayya sun fi samun yaya masa albarka shi yana gaya mana matan Shehu Usman Fodio ta gama da Allah bi fadlihi wa rahmatihi uwar gidan ita ce mahaifin Buhari babban ɗansa Buhari uwar gidan amaryar ita ce kuma mahaifiyar Muhammad Bello to sai ita uwar gidan ya tafi wani yaƙi ko na alƙalawa ne kafin ya dawo ta sa hadimanta suka fafasa mata ƙoranta ta fafasa suka fafasa mata ƙoranta sai ta haɗe bala'in ta rige lokacin da Shehu Usman ya dawo magana kishinsu ba ta yi magana ba sai aka ce mata ta faɗa masa ta gi sai Shehu Usman har ya san abin da ya faru yanzu wance abin da aka yi ki kenan ta ce haka aure ne jawo ya ce abin da aka yi ki kenan ta ce ai aure ne jawo ne mata tambaya sun ko ya ce Allah ya mata albarka wannan a cikin zuriyan uwar gidan har yanzu mutum ɗaya ne ya yi mulki amma duk zuriyan na wannan addu'an da aka ma amaryan shi ne yiwo shi ne daga kansa da suƙi shi ne aka samu a ɓangaren Buhari shi ne shi kaɗai ya yi sarauta a Sokoto amma a shekara 300 nan duk wanda ya yi sarauta a ɓangaren ɗakin Muhammad Bello ne. Ba shi ba ne. Maciro a ɓangaren ɗakin Muhammad Bello ne. Shi da suƙi a shi kuma ɗakin Buhari ne. Shi ne aka yi sai da aka yi wuta-wuta kafin ma a tabbatar da an yi abin a nan. Haka Shehu Usman haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu
shima matarsa Aishatu ta sha wahala a wajen uwar gidan amma biyayyen da ta yi domin Aisha Ibrahim ba shi shi kadai ba ne su bakwai mahaifiya ta haifa amma kaga ai ba wanda ake sani sai Aisha Ibrahim ba su bakwai ta haifa kaga irin ficen da ya yi yadda Allah ya yi masa wani irin albarka to haka ne yawanci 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 kaga shi wata janima haka ne shi ma su bakwai ne a ɗakinsu su bakwai ne shi ne na tsakiya uku na gabansa uku na bayansa ƴaƴan Aishatu ita ma Aishatu sunanta ka ga irin wani abu da ya fita abubuwan duk dai mutum ya bin in ya bi umarnin da ake nufi to insha Allah sai ya ga abin da kuma ba zato Allah ya taimake mu قال سبحانه وتعالى في سورة هذا الحكم واللائي تخافون نشوزهن فإذهن كو إلى سبيل ما تندسكي تقولون نشوزي واندسكي نشوزي شيني ما تاتدنك قدم مجي تو أي مو سوازي ولا يكون الضرب بالمضروب الا للحاكم مثالي باب ga cikin abubuwa illa lil hakim al muhakkam fi allati taltazimu lil mahkum alayhi datul hakim alayhi ba ta lazimta sai ga wanda aka masa hukunci akan sa wajen biyayyan hukuncin daka ya kansa waza takarrara haza idan wannan ya tabbata fadatu zaujati li zaujiha bin ma zaujati fadatu zaujati bin mata li zaujiha ga mijinta mimma ittamat al-ummatu alayhi al-umma sun yi jima'i akan mace da ta bi mijinta ne ومن جملة طاعته دغتكن جملة بين ميجن لزومها بيته تزمو تنا جدنسا فلا تخرج إلا بإذنه فلا تبتبسيد إذنسا فإن هرجت بغير إذنه إن تبتبا إذنسا فهي آسية ما يسابون الله هارجة عن أمر الله ta fita daga horon Allah ya lazama wa taubatu ya lazance ta ta tuba wal adab ala ma fa'alat za mata ladabi akan abin da ta aikata wa taubatu ha tubanta ruju'a ahli dari zawjiha ta dawo gidan mijinta wal da'ati kuma ta bi shi wa damu audati ha kar kuma ta kuma yin abin da aka hana ta فلم ترجع إن بتداوبا ولن تتوب بتتوبا فقد باعت بغضب من الله تدا تداوني تكن فشن الله في الحال والمعالي أحالا دك أو كون لوكا تكون تداو بل هي مرتكبة أعظم الكبائر تاهم في جلم كبائر ويجيب على من دخلت داره من أب يا وجب دون دا ما تاتجي جدن سا با تارد إذن مجم با من أب أباني أو قريب كوكو موكو سنشيني كهارها يتيلستد دا يتتكوما ودارادها يكوريتا وادا متركيها kar ya batta hatta satan hatta koda awa ɗaya ne
وإلا إنكم ما بيكوريت با با بغضب من الله مثلا تو شي ما يا شيغا cikin sabon fushin Allah ya sauka kansu wa amruha fi hadzal misal horanta cikin wannan misali amrul qatil zulman kaman horon mutumin da yake kisa ne zulman wa amdan da zalunci da gaggawa qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce man qutila mu'minan amdan wanda ya kashe mu'mini da ganganci fa ayyadal mu'minina kullum alaihi ko hannaye mu'mini gaba ina kansa فَمَنْ آوَاهُ وَنْدَ يَهَنَا شِي أَوْ فَمَنْ آوَاهُ وَنْدَ يَتَارُو شِي أَوْ مَنَاهُ يَهَنَا كو؟ هكذا فَمَنْ آوَاهُ وَنْدَ يَجَاوَ شِي أَوْ مَنْ آهُ كو يَهَنَا هكذا مَنْ تَعَلِي اللَّهَ نَتُلَى وَمَلَيْكَةُ وَنَاسَ أَجْمَئِنَا وَنْدَ يَأَكْ أَيَّد ko faidul mu'min alayhi kullum alayhi duk mu'mine suna kansa hanu mu'mine na kansu saboda ka idan mutun ya saba to gabaki da fushin Allah da la'antan Allah da mutan duniya da mala'iku duk suna kansa Allah yake yi fa kazalika hakanan amru zawjati horon mace idza harabat min zawjiha idan ta gudu daga mijinta bila dararin babu cutarwa falailu limu'minin yu'minu billahi wal yawmil akhir bi halatta ga mu'mini wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe an ya taraka fi baiti ya batta a gidansa ba li'anna mushaqatul lahi wa rasuli ta yi jayayya ne da Allah da manzansa qala subhanahu wa ta'ala ubangiji ya ce mun yi shaqi ki rasul min ba'di ma tabayyana lahu huda wa tabi ghar sabilal mu'minin wal imata wal anus li jahannam duk wanda ya jayayya da abin da Allah ya kawo da manzo Allah ya kawo bayan ga shirya ta bayyana gare shi to yayi abin da zai yi ya zaba abin da ya ga dama yi to ya kama hanyar shigan wutan jahannama qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce idza ra'a qauman zaliman wa lam ya'khuz ala yadi idan kaga mutumin da yake azalimi ba kai riƙuwar hannunsa ba yushiku an ya'umuhu Allahu bi azabi ka hana shi in kaga mutumin da yake cikin yake zalunci baka hana shi yin zaluncin ba to yayi kusan azaba ta game hadda ku gabaki da kana ciki Allah yake yi fa zahara bima qararna wannan hukunci ya bayyana annal mar'ata almazkura ita mata wadda ake ambato yajibu alaiha bi hukmi shar'i ya wajaba akanta da hukuncin shari'a arruju ila baiti zawjiha ta koma gida mijinta wahada ita kadai bila talabi minha babu wani abin da zai nema a wajenta watawatu min isyaniha ta tuba daga zunubinta fa za asul shar'i la ma'ruf wannan shine asalin shari'a wanda aka sani lakin sai dai tabada amru ta nisanta da lamarin sa wajar qaratu nas bi khilabi abun yayi nisa yanayin yanda matan suke yi wajar qaratu nas al'umam mutane kuma al'adan su ya canza bi khilabi sabanin yanda ake yi wawa annahu la budda lizawji ba makawa ga miji alladhi haraba zawjatu wanda matarsa ta gudu min dari daga gidansa an yamshi li dariya a ce sai ya je gidanta wa haziyadatu nasu fi kulli baladin wannan shine al'adar mutane a kowane gari kusan haka ne me je tambaya me ya faru ko
لذهب رسوم الشرعي سبودا تفيان أبن ديكي ربوتيا الشريعة بالكلياتي ودامان سكا الناس بالعادة سيمتاني سيسكا يلقوا دا العادة إن ما تتفي جدا تو أبن ديكا ما تا دا كانت دا تداو أما كتاشي كجي جدا دا تداو تو شيوان العادة نيبا شريعة باني سي معنى بذات كوما بس هي أنزو بهاك مني العادة ني وقد صارت هذه العادة شرعا سيضموك من شريعة مستقرا وما تبتي يقام به كل قاضي كواني على قالي ينا هكون شديشي أما العادة ني إن أكذو أبن ذاتي شن أنزو idan wani waƙiya ya faru wajen alƙali wajen mutun ya tafi matar mutun ta gudu ko ta tafi anguwa haka to in ba je ba za ta tambaye ka to so nawa ka je dan ta dawo in yayi aka ce bai je ba to sai a doka a sashi akan hukunci لجاهلين بقواعد الشريعة سبب الجاهل شنو بقواعد الشريعة واصلوا وعدم معرفة داخل الشريعة عدم معرفة بمقاصد مي منفى واس كان الأمر كذلك تقول إن الأمر ينظم هكا ويؤمر الزوج أنا هو النمجي بالمشي إليها يتفي جدا طلبا لردها دن يا داود ايتا حيث لا يمكن الاصل للشرع الاول سبب اي باب وانشان شرع نفرقو مرسومي كالذي يتقوت بالميت ان فقد الدعاني كمومت من ديكي تشد مچتشي لوكا تشند بابو ابنشي لشدة الجوي سبب كو كم mutumin da ya takawwatu yake cin mushe inda fagadi dami saboda ba abinci ni shiddatul ju'i saboda tsananin yunwa washatul maut saboda tsananin tsoron kar ya mutu kaga dama an ya daci mushe saboda mu'min dora kenan gairi bagin ko faladin wala ismalai to shi ma wannan ne hukuncin tafiyan zuwa gidan hakali fa in sabaka minhu al-yaminu idan kuma ya rantsuwa annahu la masha'ila ya wallahi ba zai je wajin ta ba lam yakun zaliman la bai zalunce ta ba listimsakihi bi asalin shar'i al-awwali saboda yayi riko ne da asalin shari'an farko al-azizul qawim shine mafi girma mafi buwa mafi girma بل عليها ينا كانت أن ترجع وانا تداو إتكادي أو ما منشات كو تداو دون ذيرو كو تيلا داري ذو جهازو آقا جدا مجنتا أما مجن يالان سي اتشي بذي جيو شي كنا بيلي بيبا inya in auren ya mutu bai laifi ba ai ta takuno ai duni kicin gaba ki dai ta ita takuno gaba daya eh ai babu abin da ya mata kawai busan iska ne irin yanda mata suke yi din eh wani lokacin gwadawa ne yana son ta ko ba son ta in ta bushi iska tun ta samu nema to kawai sai ta auna in anta da kuma kawai masu ba da shawara in suka ba ta shawara haka kawai ke zaki zo na kaza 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 ne shikenan daga nan sai a kora ta in ta dauki wannan ta bushe suka ta ga cewa ta ginu ta tafi komai sai Allah ya yi. Fa in lam tarji in bata dawo ba walai mai zahabu zauji ilaha maganan kina kuma mijin bai je wajen ta ba bi hukum shar'i
إنها آسية تنا تكين سابون الله هارجت من أمر الله تابت دقهور الله لا نفقت لها شيكم ومجن كيري يتشد إيتا كيري يتشد إيتا وين دال أمرها كودا زامن ياس أويتا في قودها ذلك أزمنت أتكين جدًا بلا زوجين تزون أتكين جدًا باميجي أما باشرون تأكنك فلا تطلق بدا سكتبا ولا كلام لها باب ونمغانا نشتكت بدررين سين تأكاو كارم كوكان داموا ولا تطلق بهذا الدرري با سكنت دا wannan cutarwa a ce cuta ne lekone hada darar domin wannan cutarwa rafahu hayin aliya daukan dauke shi shefi sauki ai da bata tafi ba za a ce da ita ko fayyal lati auqat daran ala nafsiya ita ce ta aukar da wannan cutarwa kanta bi ikhtiyariha zabinta فلا تجابوا إلى الطلاق إن تأتي دا أسكي بدا أمسانتو إن دات إليه إن تكرهك ومن أجابها واندي أمسا مت من أهل الإلم دقا ما بوتا إلم إلى الطلاق شو أتاسكو بصورة هذا الدراري سبودة چوتر واند تكيكي الذي ذكرناه واند مكامبتا ودلاك أها على زوجها أسكيتا وجمجنتا كان هذا العالم فاسقا جائرا zamanta a gidan bata ci tun baciyarwan akanta to da taje ta zauna baciyarwan akanta kuma sai ya zamo har take kaiwa ai tana cutuwa to wannan cutuwan sai namiji shi kuma bai suke da ba sai wani alƙali sai ya hukunci cewa to ai tunda tana cutuwa to dole za ka shawurin saboda wannan cutuwan shi cutuwan da ake magana wanda ba idrar ba ita ta jefa kanta ba an jefa ta ne ciki to wannan dole za a dawo da ita a cikin hukunci amma idan ita ta jefa kanta a ciki to za a bi shi ne a duba a gani in aka bi to duk wanda ya kashi aurenta ko to fasiki ne fa in tazawajat ba'da hadha talaqu idan aka sake ta tayi aure kana kullu wa dai fiha mahadda zina da za ka kashi auren da wannan sigan yadda ta jefa kanta cikin damuwa har aka zo aka janye ainihin abin da dalilin ne fito da ita ta aka bayyana cewa ai tana cutuwa da zamanta na gidan sai aka ci a kashawuran ana kashawuran wani ya aure ta kullun suka kon zina suke ba auren maktubun alal hakim wannan hakimin da ya hukuncin laifin na ko ma kan shi ne walaiha da ita wala man ana alaiha da wanda suka taimake ta aka kashawuran zulmin dinna kansu ne na fasikancin wa kullu haidi kowane guda la yanqusu min wazari akhar shay'an ba wanda duk zulmin kowane yawan girman wanda ya zinan da hakimin da wanda ya taya kowane irin zulmi ɗaya ne ba ɗaya da ya fi ɗaya وما جهل هذا العالم ما ماكن جهل تنوانا مالمي حيث لم يعرف قواعد الشرعي تين بيسان قائد الشرعي أبا ولا عرف وما ولا عرف وجود تفسيري بيسان فسكوكين رلبي چوتروا الموجب للدلائك وانيكي يوجب تدولي ايساكي با والذي لا يجب الله كده وانده بي زمو باداي سكي با إذن فدا اكي باتا فتبني كوي
dan gwadi ko dan nishadin ta a an yi sa'an sa ne tsakanin sai ta fita ma'ana ta yi yaji kenan to in ta yi yaji ne to yadda a hukuncin yake wannan tunda fada ne ana neman sulhu ne a sulhun akwai ciyarwan sakanta akwai ciyarwa zai ciyar da ita ana sulhun zai ciyar da ita walau dalal amad ko da lokacin yayi nisa zai ciyar da ita idan cutarwa ya same ta tana gidan ba a daidaita ba amma kuma ba tana gidan tana fita ba musamman kuma sake ɗaya ko saki ɗaya ko rikici ba zan ce ma saki ba a ce rikicin kawai in ta kame a cikin gidan ciyarwa na kansa amma idan za ta fita anyhow kamar yadda ta fita na farko babu ciyarwa a kanta amma wancan tana cikin isma kuma akwai katanga da yake tsakani still zai ce da ita to idan aka buga aka rasa mafita to wannan shine in an sake ta ba komai ba mijin in ya aure ta wani miji ya aure ta daban to ba zina bane amma ba haka ba zina ne wa masu gudun na fakati to ga ɗayan fa a ce ciyarwa ya sauka akan mace Allah zauji akan miji li hazi zauji ga wannan matar ala sifatul amri lazi zakarna hu wannan maka ambata bainahuma a tsakanin su fa amru bayyinun lamarin a bayyane yake iktabatu qawaid shar'i shari'a ta sanya lam yuhalifi adan babu wanda ya saba waga da tafaku an yi tifaki ala annan nafaqata ciyarwa fil muqabalatil istimtai ka gani yana daga jin istimtai muqabala kana ciyar da mata ne dan mata za tana yadda da kai kamar a ce misali a ba mutum jinginan saniya jingina na saniya to idan kana son ka sha nono to dole za ka bata binci haka ne haka almarkubu dabba idan kana son ka hau dokin to dole ka ba shi abinci ko da jaki ne sai ka ce da shi in baka ce da shi ba to akwai ba zai yi ba to haka wannan mujibun ciyarwan fi muqabalatil istimtai ne shin matar ta yadda da kai tana yadda da kai fa mata imtana ahaduhuma imtana al-akhara idan matan ta ce ba za ta yadda da kai mijinta ba to ba ciyarwa wajenka ba za ka ciyar da ita ba ciyarwa kowanne in mijin in ita matar mijin baya ciyar da ita ba za ta ba shi kanta ba wahazi ka gani famata imtana ahaduma imtana al-akhara idan za ka yi istimta'i da ita za ka ce da ita amma ya zamo ba za ka ce da mace ba ya zamo kuma kana nemanta ba shari'a ba ne ba shari'a ba ne wa hazil maratu wannan macen hillati muniat zawjiha ita ce ta hana za ta hana mijinta min istimta'i biha an gane wa hazil maratu wannan matar hiya lati manat nafsa ta zawjiha ta hana mijinta min istimta'i biha
da istinta'i da ita zulman wuduwana idan yana bata abinci ba ta yadda da shi fala nafaqatu laha ala zawjil mazkura ka gani idan kuma tana yana bata abinci bata yadda da shi ba to fala nafaqatu laha ala zawji babu ciyarwan mijin ba zai ciyar da ita ba qala fi muhtasar yajibu limunkinati almutiqatu lilwatai ya wajaba ga wanda take yiwa a kwanta da ita walaysa ahaduma mushrafan babu mushrafi na wajen ci wa daman bil adati wal mafhum siyati wa hiya almumkinatu ay ghayr mumkinatu ma faqad al uzri la nafaqata laha nasin mukhtasar kina wato yajibu limumkinatil mutiqatil wadai wanda za iya kwanciya da ita sai zamo ba abinci a alada wal mafhum sifa wahil mumkinati aw ghayra mumkinatin yana yiwa ko baya yiwa tare da uziri to ba ciyarwa akanta wal asahu shine inganci wal muawwalu alaihi amma an yi tawili akai allahumma sai dai illa an takuna hamilan sai in ciki ne yana falaha nafaqatul hamli za a ce da ita saboda ciki walau kana asiyatun koda mai sabon Allah ce li'annahu domin shi ya nafaqu ala waladi zai ce dan da ke ciki la alaiha ba zai ce da ita ba wa nafaqatul waladi ce da dan la tusqudu bil isyani ba sare da shi saboda an sabawa Allah sabon uwarsa ba zai zamo an kasa ce da shi ba inta watammal jawab anna su'ali salisi wato an cika tambayan daga amsa na uku ko yana cikin amsa na uku an su'ali salisi watammal jawab an su'ali salisi wallahu muwaffiqul hisab wannan yana da rikici shi ma wannan mas'ala amma bangar malikanci wannan mas'alan shoti jani shi kadai ya ware shi kadai ne sai dai wannan in sun biyo shi daga baya na irda'in nan uwa ta shayar da da duk yawancin malikanci yanda suka dauka shoti jani ya kawo nashi dan wannan in ka duba babu durusi sadda ba wannan na littafin nan na al-Kashnawi ne ai askari ya yi mata sharri ba wannan ba ma badar zaujani wannan fatul haramain na to wannan mas'alan ita ya fito da ita kadai a cikin littafin ya fito da shi a cikin badar zaujani mas'alan gashi nan dalilan indai mata indai gobe dai da makaranta insha Allah Allah ya ba mu nasara ya data da mu ya gane da mu ya fahimta da mu jiya rasulullahi Allah ya data da mu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ghuliq wal khatim lima sabaq nasir lakillah ملادي إلى صراطك المستقيم يا غلالي حق القدر مقدار اللزم صلاة تملا الأزال ولا أبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في لي مكا واحد يا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.